babatu kamar suda ba a sai ta harshe. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ya barka da. Taliya nake so guda biyu. Okay, taliya akwai ta 550 akwai ta 500. Taliyan da muke saya 250 da kuma ka zo ka ce min 550. Bawan Allah baka ganin watan azumi ne yazo? Ka san watan azumi yazo komai ƙara farashi yake. Shi kenan idan watan azumi yazo me kun ku sauƙaƙa mana sai ku kuntata mana kuma? A'a malam in ba za ka siya ba akwai mai zuwa siya. Gaskiya ba zan iya siya. Yawwa. To, je ka. Ha ba. Komai ya ƙara farashi kun sani amma ku zo ku dinga abun nan. Malam Aminu. Na'am, karma kallahu. Wani abu na ji yanzu wanda ya bani mamaki. Jiya nan na zo wajen ka zan yi siyayya. Wannan taliyar da izo nema wajen ka 250 ake sai da ita. Amma kuma yanzu na ji ka ce musa 500. Kuma ma har 550 wata. To ai ka san bisa yanayi. Malam idan azumin watan Ramadan ya zo dama duk wasu kayayyaki muna dan ƙara musu kuɗi sakamakon mu samu abubuwa wanda mu ma za mu gabatar da hidimun mu na sallah shine wannan dalilin. To a gaskiya Malam Aminu a gaskiya kuna kan kuskure daga manyan 'yan kasuwarmu har zuwa ƙananan muna kan kuskure in dai akan irin wannan tsarin da ka faɗa kuke. Dalilai da yawa a al'adance, a addinance, a shari'ance wannan abin da aka yi kwata-kwata ga baki ɗaya ya saba da tsarin bil'adama da rayuwa da zamantakewa ta yau da gobe. Azumin nan fa wata rahama ce fa mai zaman kanta wacce Allah Ubangiji ya sako wa bayinsa ita don su ci wannan ganimar rahamar. Sassauci na farko da Allah yake fare saboda zuwan Ramadan sai ya sa ƙofofin na aljanna guda 8 kowace sai an buɗe ta. Saboda sassauci da Allah Ubangiji yake saboda zuwar Ramadana ƙofofin nan na wuta guda 7 gaba ɗaya sai sa a kulle su. Shaidanu waɗanda za su iya cutar da bil adama sai Ubangiji ya sa a ɗaure su a cikin sarƙa kamar yadda manzon Allah ya ba mu labari. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam wanda shine yake yin zance da Allah saboda zuwan Ramadana kowa ya sani a tarihin Annabi ba a taɓa yin wani ɗan adam mai kyauta irin tasa ba. Tafin baiwar Annabi ya fi girgijiya wajen miƙawa da bayarwa. Amma sahabbansa masu rawaito hadisi da malamin addinin musulunci sun tabbatar da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama kyautarsa ta fi ninkuwa idan ana watan Ramadan. Ba dan komai ba saboda samarwa al'umma maslaha, samarwa al'umma sauki. To amma mu 'yan kasuwanmu da mu kanmu 'yan kasuwanmu manya da 'yan kasuwanmu ƙananan daga kamfani har zuwa gwangwanin madara idan mun tashi idan Ramadana ya zo sai mu kuntatawa bil adama sai mu kuntatawa al'umma. Allah Ubangiji da annabinsa suna sassautawa amma kuma mu da muka ce mun yarda da Allah mun yarda da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mun amince kuma irin gwadaban da yake taka nan zamu yi kuma mun tabbatar da cewa irin gwadaban da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake taka nan ne tsirar. To amma sai mu ce abin naira 10 bari mu mai da shi naira 20. Wannan abin da ya faru a gabana a wajen ka ayi ba kai kadai bane. Kasuwar da ka je kaso haka ne, kamfanin da isa ko da kayan haka ne, kai da za ka siyar wacce za ta je gida matar da za ta rarraba ta pieces ta siyarwa da mutane haka ne, walau wanda zai siyar da ruwan sha a halin da ake ciki a irin wannan lokacin idan ya zo haka ne. To gaskiya mu tsayawa mu yi wa kanmu karatun ta nutsu
wannan duniyar da kake gani mutum fa bai isa samu abin da Allah ubangiji bai bashi ba. Mutum bai isa samu abin da Allah ubangiji bai bashi ba. Saboda haka lalle mu saukar kan wannan kuskuren da muke mu dawo kan daidai. Riba a cikin addinin musulunci halacci, akwai riba a cikin addinin musulunci tabbatacciyar magana, akwai zirmewa, akwai dukan hanci, kuma bukatan nan duk da kowa yake da bukata da ita ba ubangiji zai biya bukatar bawa in ba Allah ba. Wannan ba wanda zai biya bukatar wani in ba Allah ba. Wannan bayanin da nake maka ba zai sa manta da wani mutum da ni na san shi ba. Kanti yake da shi irin naka, gab yake da gidana. Wannan mutum ya biyo hanyar kasuwanci yadda Allah subhanahu wataala ya shirya, ya biyo hanyar kasuwanci yadda manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya yi nuni ai. Domin annabi sallallahu alaihi wasallama ina cewa ubangiji yana son bawa mai saukin kai. Inna Allaha yuhibbul abda samha idza ishtara wa idza ba'a. Bawan duk da zai yi sauki wajen siyarwa, da zai saukin kai wajen siyarwa, Allah ubangiji yana son sa. Wallahi wannan mutumin ya karanci wannan hadisin ko bai karanta ba. Inda ka faɗi 500 ɗin nan yanzu, in yadda yake siyarwa a kanti 250 ya je kasuwa aka siyan masa 500, idan yana da katan 100 a cikin shagonsa ba zai taɓa siyarwa 500 ba. 250 ɗin zai siyar. In kaga ka je wajen sa ya ce maka 500, to sai in haka ije iso a kasuwa. Wannan in haka ka je ka so ba laifi bane ka ci riba. Amma da Allah da Annabi kai hakuri malami. Ayi hakuri. Wato gaskiya akan makallahu gaba ɗaya ka sauke ni daga layin da nake wallahi. Saboda na ci buri sosai a sallan nan. Na ci buri saboda gani nake yanda zan tara kuɗi a wannan shagon, domin na ninka komai. Kaga tsari ma ne guda wanda duk kayan abin naira 5 ne na mai da shi naira 10. Amma yanzu wannan nasihar da kai mun gaba ɗaya ta sauke ni daga tsarin da nake kai. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Wallahi Malam Aminu, abubuwa ne barjak a cikin maganganu irin wannan. Ba mu da lokaci, kuma mutane ne ba su sani ba. Wasu kuma sun sani, malamai sun gaya musu amma sun kafirci. Ubangiji Allah ya sauka. Masha Allah. A dauko mun ko mu sani. To bara a dauko. Yawa. Hannunka mai sanda ka ɓato kamar suna ba a sai ta harshe ba. Hannunka mai sanda, hannunka mai sanda, hannunka mai sanda. Ka sani wannan yarinyar yar wani ce, matar wani ce, jikar wani ce, uwar wani ce, kakar wani ce. Hannunka mai sanda. Su sauke musu irin nau'in da yake kansu. Katuna ya kamata ya biya mu. Sai na sha wahala. Kana daga jijiyar wuya. Ka gama? Rake daya. Ya ta ce. To sai Allahu lazim. Gaskiya za ta tabbata ko da babu kowa a doron duniya. Hannunka mai sanda. Yawwa! Daidai kenan. Haka zaki rinka yi. Yarki ce ba. Ban gane ba. Yaya za ki wo shiga ta mutunci? Wallahi. Dakata. Ke annoba ce cikin wannan. Dan haka ta hanyar zamu Kasance da wannan shiri wanda zai dinga zuwa muku a tashar IBI TV a duk ranar Alhamis da misalin karfe 8 na dare. Hannunka mai sanda. Za mu dan je wurin shakatawa, daga nan kuma za mu dan je flooding. Me kai ki zuwa ɗakin sa? Wannan shine sakamakon. Sai ya ga kai cikin shege. Ta daina cin abincin gidan nan. Abun kunya ko kake so ka ja mu? I don't care. Hannunka mai sanda. Yawa Ismail Bashir ba da umarni Bashir Jif. Hannunka mai sanda. Bunda ba za ka so a yi ma ba kar ka yi da yar wani. Raina ya so. Ka aika ana sallama? Saurayinta ne. To ni ne babanta. Kowa ya cace abin da yake so. zaman ku a wani unguwa ya ƙage. Hannunka mai sanda.